an ji an ga kyakkyawar mace ko yarinya mace matashiya mai jiki mai kyau, sai a yi ƙoƙarin a tallata mata wannan mummunan ɗabi'a ta neman mata, a ƙulla ƙawance da ke ƙawancen dole. Ki ga mace tana kawo miki kyautan kayan bacci, ki ga 'yar uwarki mace tana kawo miki kyautar lalle, tana kawo miki kyautar breziya, tana kawo miki kyautar panties, tana kawo miki kyautar underwears, tana kawo miki kyautar skin tights kaya. Kuma wasu idan suka rena ki sai su ce ga kayan sun kawo suna so ki gwada. Wani yana ban labari ya ce abinda suke kenan, sai ta je ta yi mata sayayya 70,000 idan ana so a faro ciki. Wallahi ƙananan kaya na kwanciya bacci da ƙananan kaya masu matsa jiki, tunda tana ganin ke 'yar uwarta mace ne, sai ta ce bari ta koya miki yaya ake sa wannan kayan. Ku shiga ɗaki ku rufe da ita, ki kori yara ki kwabe kina sawa. Tana gamawa sai ta ce ka amma kin yi kyau, kawai sai ta rungume ki irin wai ƙauna. Daga wannan rungumar da ta yi miki ta san me take ji, ta koya miki tsiya ne, ke kuma da ke wawuya ce baki gane ba. Dan me zaki bari wata mace ta zo ta rungume ki, akan wani dalili? Ko kuma ki ga babbar mace mai shekara 50 mai irin wannan ɗabi'ar tana ƙulla alaƙa da ƙananan yara 'yan mata matasa 'yan shekara 16, 17, 18. Me alaƙar yarinya ƙarama budurwa tana ƙawance da tsohuwar mace uwarta wajen kakanta ma? To yawanci abin da ke faruwa kenan.